ai na zace ba za ka iya gane gidan ba. Wai dan Audu da gaske Juma yana raye. Juma na nan da ransa dan ko jiya ma mun yi waya da shi. Allah. Da kai so kake ya mutu? Ko kana fatan ya mutu ne? Dan Audu. Na'am, babara ba na dan Audu. Wato ba fata na mutuwa Juma ko rayuwarsa ba. A'a, mutuncin iyalina nake kallo dan Audu. Idan wannan sirrin ya tono, ni na san zan shiga uku. Iyalina ban san yadda za su saka kansu ba. Ai duka waɗannan abubuwa su nake hange maka. Shi isan ya na dinga daga maka kafa, amma sai da ka kai ni bango. To yanzu dai na zo ne in baka hakuri. Magana zuwa gidan yaro kuma wallahi har abada ba za a sake ta ba. Kai ko a hira a fatan baki ni ba zan kara ba. Ai maganar gidan yari ta yi kaɗan da ta fanshi wannan magana ne matuƙar girman gaske. Ban fahimci me kake nufi ba to dan Audu. Waye kana nufin mai masayan sirri ne da magana zuwa gidan yari? Hawa Rabi. Ai nawa ya fi tsada. Saboda ka bai kamata ka fanshe shi da ɗan ƙaramin abin ba na magana zuwa gidan yari. To yanzu ya kake so a yi dan Audu? Idan kana so a share wannan magana akwai wasu ayyuka guda 3 ƙwarara da za ka yi. Ina jin ka dan Audu. Ina jin ka. To amma fa sai ka zage dantse. Domin suna da matuƙar wahala. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Muhammad Sani. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada. Daga cibiyar da take bayar da magunguna na addinin Musulunci. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Cibiyarmu ta tanadar da sahihin maganinsa, sannan ana sha a warke kwata-kwata daga cutar da izinin Allah. Ina masu fama da saurin inzali. Hakan na faruwa ne daga matsalar sanyi, domin sanyi sunansa ɗaya ne, amma illarsa na da yawa. Akwai sanyi mai rike baya backbone, akwai na mara infection, akwai na kashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain. Yakan iya kawo karancin sha'awa ga bangaren maza ko mata. Kamar masu fama da ciwon kidney wato koda ko liver hanta, ko bangaren ciwon zuciya heart attack. Kamar bangaren mata masu son gyaran jiki, karancin sha'awa ko karancin ni'ima, ku garzaya cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine Center. Cutar da ke damun dan adam tun daga tsakarka har zuwa itafin sawu, za mu maka medical check-up na abin da ke damun ka, kamar mu dora ka kan maganin da ya dace da santar jinyar da ke damun ka da izinin Allah. Ga masu neman babbar cibiyar mu za ku same mu a Borno, Maiduguri, Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. Ga masu neman cibiyar mu a jihar Kano, muna kan titin Zuro, gidan man Total, layin masallacin Murtala, opposite Foki Police Station, Royal Plaza. A Kaduna muna Ahmadu Bello Way, Mangal Plaza a saman Bene. Cibiyar Al-Yusra Islamic Medicine Center a shirye muke tsaf da miƙa muku saƙonku a duk inda kuke a faɗin duniya. Waɗanda suke ganin cewa za su iya ɗaukar nauyi ko na marasa ƙarfi na talakawansu, mu kuma a shirye muke mu je mu yi aiki a dukkanin inda aka ɗauke mu da izinin Allah. Muna maraba da zuwan kowa da kowa. Babban dandaban nan da ya adda babban birnin tarayya wato Abban Kudu, wanda aka fi sani da ya Aba Kudu. Bayan da ya shaƙi iskar 'yanci, wanda hakan ya jawo ƙorafe-ƙorafe a wajen jama'a, wasu daga cikin lauyoyi suka ɗauki gabarar ɗaukaka ƙara. Duk masu cece ku sai akan ya Aba Kudu suna ganin lalle sai ya tozarta, Allah ya fitar da bawan ya wani. Ya Aba Kudu. Look. Wasu jarumai ne da suka yi shuhura a ɓangaren barkwanci.
a duniyar fina-finan Hausa ta Kaliba. Su ne suka baje kolinsu a wannan shahararren fim ɗin. Kai Riya Film Production tare da haɗin gwiwar Raf and Son ke gabatar muku da ya kai ne sunanka John ko? Na ji kamar dai kai Hausar ma ba wadatar da ne ba. I wish to inform you that wallahi ina ganin za ka zama da tara. Allah na tuba, ni da ma irin wannan nake da tuba. Ya za min irin wannan? Ya ne wannan aika shi ne. Ni da ka zo su akai. Tunda da haka yi karamin yanyan ne. Haka suka yi ta yada wannan take nasu. Ya ba kulu kale. Ya ba kulu. Ya ba kulu kale. Kika je kira kina hanta bana san rigima amma san ki yare mini hauta yoke ma ki sani za ya fito min sasanta ni ban gaji ba inda na ce ban gaji ba kin sani da wata ki da daki na san zan soyayya dan Allah ki kula ni dan na gaza mutane a gwajen saboda muna da kungiya na matasa na PDP wanda Najeriya ga baki ɗaya ne ma muke da shi ba da ko shekaran jiya ma ina shekaran last week ne ina Kano mun kai aure so shi ma yana bin senator shi Bino sun tafi Tongo din har jiya din nan ma yana hanyar Tongo suna zuwa yana bin shi yana abun to nashi din kuma shi kuma gangamin nashi gobe ne gobe Monday lafiya mun gode dan takarar jam'iyyar mu kenan duka haɗa kai a mara mishi baya dan ya samu nasara ba ma buƙatar rikici to ya labai